mu muna ɗan kewayawa muna rara gefe wurin shi yana karantar da mu a nan cikin jami'ar islamiyya. mu ba ɗalibai ba ne a ciki, mun ɗan je umara ne, mun ɗan je neman ilimi ne, sai mu ɗan je yana karantar da mu. a lokacin wannan littafin handout ne, muzakkira ce. daga baya sai aka buga littafin guda biyu ne, ilmin rijal da kuma ainihin tadwinus sunna. shine yanzu na zo na sa karatun wannan littafi, ana nan ana karantar da wannan littafi. ka nemi kaset din, ina bi a hankali ɗaya bayan ɗaya ina karantar da wannan littafin. yana ɗauke da tarihin rubuta sunna ne tun daga zamanin annabi sallallahu alaihi wasallama har zuwa ainihin ƙarshen ƙarni na 9, shine wajen zamanin da su al'imamu suyuɗi suka rayu. littafin ilmin rijal shi kuma yana tarihin littattafai ne da tarihin mazaje masu riwaya hadisi da littattafan da aka tattara tarihin irin waɗannan ainihin wato mazajen. na haka duk wanda ke saurare na, idan da wannan littafin a gaban shi sai ya ainihin buɗe shafi na 162. idan kuma kana sauraron mu daga wani gari ne, dan uwa, sai ka zo cikin wannan makarantar tamu ko da photostat na littafin ko kuma shafin ka samu insha Allah. a cikin wannan littafin Professor Muhammad ibn Matar Zahrani, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi, da ya zo daidai bayani dangane da littafin Sharh Sunnah wallafar al-Imam al-Baghawi. don duk wani littafi da kake neman tarihin shi kamar Bukhari, Muslim, Abu Dawuda, Nasa'i, Tirmidhi, Ibn Majah, Muwatta, Sharh Sunnah, Daraqutni ko da shi da mai littafin ka samu wannan littafin zaka samu takaitaccen bayani game da littafin. gashi da ya kawo maganan nan da al-Imam al-Baghawi yayi a daidai inda yake cewa wal jahlu bi suratil ilm, wanda mun karanta a cikin Sharh Sunnah ko, gashi sai ya ce laqad sadaqa al-Baghawi, hakika Bagawi ya yi gaskiya rahimahullah. Allah maɗaukakin sarki ya ji kan Bagawi fi hadhal wasf. a ta'aliki ne a ƙasa, a ta'aliki za ku karanta. Allah shi yasa na ce muku ku buɗo shafi na 162. ya ce hakika Bagawi ya yi gaskiya, Allah ya ji kan shi fi hadhal wasf daqiq, a wannan siffantawa da yawa zamanin shi keke da keke li asrihi, ga zamanin shi. القرن الخامس واتو قرني نبير الذي يعد الحد الفاصل بين عصرين، wanda wannan zamanin shine zamanin da za a ce ya raba zamunna guda biyu. waɗanne ne zamunna guda biyu? asr izdihar al-ulum al-islamiyya wal hadarat al-islamiyya, zamanin da ilmomin musulunci da wayewa da ci gaban musulunci suka haɓaka. zalika al-asr alladhi tuwajja bi ahli al-qurun al-mufaddala, wato wannan zamani wanda ya burinƙasa, zamanin da ya cika da mutane waɗanda suke da falala, annabi da sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina. wannan shine zamanin farko wanda zamanin Bagawi ya shiga tsakanin shi. wa asrul jumud, zamani na biyu shi kuma wanda zamanin Bagawi ya shiga tsakani. ina so jama'a kowa ya natsu ku duba. Professor Matar anan ga abin da yake maka. Bagawi ya rayu ne a zamani na tsaka-tsaki, shine zamanin farko kafin zamanin Bagawi, shine shekaru 400 kafin Bagawi, shine zamanin da annabi da sahabbai da malamai da duk wani wanda ka ji ya rika a duniya a wannan zamani ne. duk wani littafi da ya kai ya komo a wannan littafi a wannan zamani aka rubuta shi. to shekaru 400 kenan. to sai kuma a cikin shekaru 900, tun da dama littafin yana tarihin shekaru 900 ne na musulunci game da ilimi. kaga shekaru 400 na nan, shekaru 400 na nan, to shekara 100 ta tsakiya ita ce shekara ta 500 ko, to wannan shekara ita ce ta shiga tsakanin shekaru 400 masu ci gaban ilimi da shekaru 400 waɗanda su kuma ilimi ya watse an koma ta kalidanci. to wannan zamanin na Bagawi, daga zamanin ne abubuwa suka fara rikicewa har zuwa inda aka kai. to a wannan zamanin Bagawi ya rayu. kun ga gaba ɗaya su Bagawi su ba su sha roman zamani na gari ba, sai dai addu'a. ko kun fahimta jama'a? gaba ɗaya an haife su ne sun rayu a cikin zamanin da kaji irin yadda zamanin yake. mala yake cewa wa asrul jumud, da kuma zamanin daskarewa
ta ilimi, kowa ya daskare game da ilimi, kwakwalwa ta dankare, ba wanda yake wani sabon tunani. Wa bidayatil inhitat, da kuma farkon rugurgujewa allazi rana ala al'umma, wanda ta tsatsa ga al'umma fil a'saril mutaakhira a zamunna na ƙarshe. Jama'a kuna fahimtar bayanin Bagawi? Wato zamani magana professor, abinda professor yake nuna maka wannan siffantawar da Bagawi yayi wa zamanin shi, wannan zamani shine karni na 5, wanda shine ya raba zamanin haɓaka ilimi da kuma zamanin rushewar ilimi. To wannan zamanin da Bagawi ya rayu, wannan siffantawar da yawa zamanin shine Profesa Matsar Zahrani yake siffanta cewa Bagawi ya siffanta zamanin nan keke da keke. Gaskiya ta zama ƙarya, ƙarya ta zama gaskiya, barna ta zama daidai, sharri ya zama alheri, alheri ya zama sharri. Sai yake cewa a wannan zamani fafima qabla hadha al-qarn, kaga dai kafin wannan zamanin da Bagawi yake magana, kanati dallatu li ahli sunna ala ahli bid'i wal ahwa. Ahli sunna su ne suke da rinjaye, su ne suke da ɗaukaka akan 'yan bid'a da masoya zuciya. Wa kanati al-ulumul islamiyyatu umuman, a wannan zamani dukkan ilmomin musulunci gaba ɗaya, wa ulumus sunnatin nabawiyyati khususan, ilimin sunna kuma musamman, tanmu ci gaba suke. Ilimi na musulunci gaba ɗaya a wannan zamanin da duk wani ilimi da ya shafi sunna ko a zamunan da annabi ya rayu, da sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka zo bayan su har zuwa shekaru 400 din nan, to ilmomin musulunci tanmu haɓaka suke, wa tazdahiru kuma suna burin ƙasa ne. Hatta halla muntasiful qarnin rabi', har sai da rabin ƙarni na 4 ya ainihin shiga, shine daidai lokacin da daular buwai hawa suka shiga, in ba ku manta ba shekara ta 300 da wani abu. A daidai lokacin nan wa bada'at fihi saitaratu ahlil bid'a, sai aka fara samun mamayewar 'yan bid'a ala maqalidi umuril umma. 'Yan bid'a suka fara mamaye shugabancin al'amarin al'umma. Iz, domin kuwa saitara banu buwai arrawafid ala baghdad. Kaga banu buwai su ne buwai hawa sai suka mamaye baghdad. Su ne waɗanne arrawafid 'yan shi'a masu zagin sahabbai. Wal ubaidiyun, ubaidawa kuma albatiniyuna 'yan baɗiniya, waɗanda su kuma suke cewa shari'a tana da baɗini tana da zahiri. Ko kun fahimta? Sai su ce ku sauran musulmi da ba su ba, ku kun san shari'a ne, zahirin shari'a shi yake kira haƙiƙa. Su kuma fa sun san haƙiƙa na abin da ya shafi baɗinin shari'a. Ku kun san shari'a, su sun san haƙiƙa. To waɗannan batiniya akwai su cikin 'yan ɗariƙu, akwai baɗiniya cikin 'yan shi'a. To waɗannan 'yan shi'a ne 'yan baɗiniya, ku kiyaye. Don haka kun ga a daidai lokacin da Iraki take gabashin duniya ko, to kaji buwai hawa sun mamaye ta 'yan shi'a. Wal ubaidiyun al batiniyun, su kuma ubaidawa 'yan baɗiniya sun mamaye ala shimali afrikiya, sun mamaye arewacin Afirka, ita ce ƙasashen Libya, Algeria, Tunisia, wa Misr da Misra, wa Sham da kuma Sham, wal Hijaz da kuma Hijaz, ita ce Makka da Madina. Sai malam ya ce unzur siyar alamin nubala, ka duba littafin siyar alamin nubala mujalladi na 15 shafi na 164. Abin nan profesa yake nufi a nan, ku dan saurara kaɗan karkurfa littafin, kawai zan muku ishara ne. Ga siyarwa alamin nubala ɗin a hannuna cikin mujalladi na 15, a cikin waɗannan shafukan da ya faɗi ya kawo tarihin almu'izzu ne. Wane ne almu'izzu? Shine almu'izzu lidinillah abu nu'aim, abu tamim afwan, ma'adu ibn al-mansur ismail ibn al-qa'im billah al-ubaidi al-mahdi al-maghribi alladhi buniyat al-qahira
al-ma'ziya lahu kana sahib al-maghrib wa kana waliya ahda abihi. Dan gidan ubaidullahi shine imam al-zahabi ya kawo tarihin shi anan cikin sirru alamin nubala. Wannan ubaidullahi na farko da ya fara kafa gwamnatin ta 'yan shi'a, kuna ji? To dan shi na farko wanda ya gaje shi a mulki to shine al-imam az-zahabi ya kawo tarihin shi anan, wanda ko da uban shi ya mutu za mu zo mu muku tarihin uban dalla dalla daga yau zuwa gobe a hankali ka bi mu, za ka ji za mu zo har kan tarihin shi a inda za ka ji irin shegantakun da suka yi ta yi. To amma kai in kana da siru alamin nubala, kafin in kawo zuwa ga abin da imamu zahabi yake ishara, ina fatan ka je ka duba, za ka ga inda akuyar gaba ta sha ruwa nan ta baya ta sha. Shegantakar duk da uban ya yi, dan da ya zo bai ɗauki wa'azi game da bala'in da ya samu uban ba, don uban da ya zo rasuwa tsutsotsi ne, hanjin shi ya riɓe, in ya yunkuri kashi zai fito sai tsutsotsi sai su fito fatsar tare da hanjin, duka kowa ya watse, sai da ya mutu suka zo suka ɗauke suka rufe shi. Da sai ɗan ya wa'azantu da haka, amma sai bai wa'azantu ba. Da ya taso sai ya shegantaka wadda ta ninka ta uban shi. Duk za mu kawo muku tarihin, to ka karanta wannan littafin za ka ga duk shegantakun da ya yi. Allah maɗaukakin sarki kiyaye. Mu komo cikin karatun littafin nan da muke. Malam yake cewa wasulaihiyun al-ismailiyya. To kun ji kuma mun ji gabas suwa suka rike ta, 'yan shi'a buwaihawa. Yamma Masar da Hijaz, Saudiya, Makka da Madina suwa suka rike ta, Ubaidawa 'yan baɗiniya ko? To saura ƙasar Yaman. Saboda ƙasar Yaman a wurin Larabawa ko wata irin ƙasa ce ita, duk inda za a juya ko hannun 'yan sunna ko hannun 'yan bid'a, to ita mai cin gashin kanta ce. To ita ma kuma sai aka samu 'yan shi'a sulaihawa waɗanda aka fi sanin su da 'yan shi'a ismailiyya. Kun fahimta? Su ma kuma sai suka mamaye ta, aƙidarsu ɗaya da 'yan shi'a ithna a shari'a, waɗanda suke cewa limamansu guda 12 sun fi annabawa da mala'iku daraja, waɗanda suke cewa aliyu Allah ne, waɗanda suke cewa alƙur'anin da ke hannun musulmi ba shi ne alƙur'anin da Allah ya aiko annabi da shi ba. Kun ji su kuma su suka samu mulkin Yaman. To kun ji manya-manyan daulolin duniya a wannan zamanin na Bagawi, dukkan kasashen bangarori guda uku, wanda kowane bangare daya, ina son ka gane, yana dauke da tarin kasashe ne, ba wai kasa daya ba. Kaji duk 'yan shi'a ne a lokacin nan suka rike, kuma kaji irin aƙidojinsu. To me ya faru? Azhara ahlul bid'i wal ahwa'i ru'usahum. A wannan zamani sai 'yan bid'a mabiya son zuciya sai suka daga kawo kansu, wa kharaju min juhurihim, suka fito daga duk wani rami da suka ɓoye kansu. Wa dallati daulatu lahum, gwamnatoci suka zama nasu ne a wannan zamani. Wa dayyaqu ala ahli sunna, suka kuntata wa ahli sunna. Wa adhawhum, kuma suka cutar da ahli sunna. Don Allah ina son duk wanda yake bin wannan karatun ya natsu da kyau, ya bi ni bashin fassarar wannan maganar, domin kar ku manta Bagawi ya yi magana ne dangane da zamanin shi ko? Profesa Matar Zaharani yanzu shi kuma yake ƙara mana sharhin zamanin ko? To ni kuma ina son nan kewaye da ni littattafan tarihi ne, zan ɗibo muku su, zan fassara muku fassarar maganganun da profesa ya dunkule, da ya ce sun cutar da ahli sunna, sun kuntata musu, sun yi kaza sun yi kaza. Zan ɗauko maka daga rubutun da masana suka yi, kaji irin nau'in kuntatawar a fassare. Ina fata an gane. Wa ma fitnata albasasiri halaka sanata 51 wa 400 hijriya fi Baghdad. Sai ce hakanan kuma fitinar basasiri a Baghdad, wanda shi basasiri din shi ma dan shi'a ne, ya mutu shekarar hijira na da 450 da ainihin wato ɗaya. Jama'a kun gane? Albasasiri kun tuna da na fara magana shi, wanda shi kuma ya je shige karkashin daula ta ahli sunna, yana yaudarar su
sai lokacin da 'yan shi'a suka zo juyin mulki kawai sai ya bayyana shi dama tare yake da waɗannan da suka zo, don haka nan da nan sai aka kama khalifan musulmi aka hallaka shi saboda sarkin fadar shi ashe ɗan shi'a ne amma bai sani ba ya ɓoye kanshi. ina fata an gane. Basasiri ya rasu hijira na da 451. Sannan wantifashul asha'ira, yanzu dai kun san ash'ariyawa kuma ko to da kuma irin yadda ash'ariyawa suka bi suka mamaye wasufiya da kuma sufaye kan ba sai an fassara muku bayan ɗarika. Su kuma lokacin yadda suka bi su kuma suka mamaye bi ri'asati ibn al-Qushairi. A lokacin ibn al-Qushairi shine shugabansu, a hijira na da 514. Su kuma gaba ɗaya suka bazo suka mamaye ala ahli sunna, suka mamaye ahli sunna alladhina kanu yulaqibunahum bil hanabila, waɗanda suke wa laƙabi da hambaliyawa. Ko kun fahimta? Haka idan suka tashi hallaka su ko ba sa cewa suna hallaka musulmi ne, sai su ce suna hallaka hambaliya. Domin kai da ke gefe kana shafi'iya sai kai ta murna don kai ka ɗauka wai 'yan hambaliya makiyanka ne. Ko kun fahimta jama'a? Haka yanzu aka zo aka rufawa 'yan izala sai a ce an rufawa 'yan izala. Ok, kai in dan salafiya ne sai kaga atuwai da 'yan izala ake, sai kana jin ba matsala ai 'yan izala ne. Yawwa in aka rufawa 'yan salafiya kai dan izala sai ka ce ai ba komai ai 'yan izala ne, kana jin daɗi 'yan salafiya ne. Ko kun fahimta? Ba za a nuna maka cewa ahli sunna ba sai a faɗi wani suna na juz'i don ya zama an raba ku. Haka ake muku kuma a yanzu, ce an kama 'yan salafiya, ai an kama 'yan izala, 'yan izalan 'yan jos aka kama, 'yan izalan 'yan kaduna aka kama, sai ka ji ba matsala. Ko kun fahimta? Haka suke musu lakabi a lokacin. Sufaye ne da ash'ariya suka kafa gwamnatoci sai suka rinka bin ahlus sunna suna kashewa, suna datsa su, suna kona gidajensu, suna kona masallatansu da makarantunsu. Kawai sai su ce ai suna gamawa da hambaliya ne masu kawo rikici, su ake gamawa da su. Malam ya ce ma kana illa namuzajan li bidayati asri saitarati ahli zaigi wa dalal. Kaga duk wannan abin da kaga basasiri da shi da waɗannan ainihin wato asha'ira da sufaye suka yi wa ahli sunna ko ba komai bane sai kyakkyawan misali da ke nuna maka farkon zamanin da batattu da karkatattu suka fara samun iko ala maqalidil umuri fil ummatil islamiyya. Batattu, kangararru, lalatattu suka fara samun rikon shugabanci na ainihin al'umman musulmi. To ina son fa ku rinka fahimta, ba tarihi kawai na zo ne muku kuna jin daɗi kuna girgiza kai ba. Ina son ku rinka auna abin da ya faru ne da yadda rayuwa take a yanzu. Haka yanzu ma idan ku kuka shugabanci jama'a za ku yi musu adalci, za ku yi musu fatan alheri, su shiri su samu ilimi. Amma su kuma in suka shugabanta su ba nema suke wai ku zama irinsu ba. Me yasa? Saboda sun san kufa ba za ku iya zama irinsu ba, don duk abin da kuke akai kuna da hujja akai. Saboda haka sai a ce kawai abin da ya dace shine a kashe ku, littattafan naku, masallatan naku, gidajen naku, komai. Don haka ku kiyaye, ba tarihi ne nake muku ba kadai, ina son ku rinka auna abin da ya faru ne da abin da ake shirin ya same ku ko ahlus sunna. Ku kiyaye, ina fata an gane. Sai yake cewa wa hatta yatimma lahum ma yuriduna, domin bukatar da suke nufi ta cika, azawul ulama, shine sai suka rinka cutar da malamai, suka yi ta kashe malamai. Wannan ma ku bi ni bashi, zan kawo muku, za ku ga yadda hallaka malamai, kashe malamai. Wa ab'aduhum, suka rinka nisanta malamai an qiyadatil umma, daga jagorancin al'umma. Duk wani masallaci da ake karatu sai su ce a rufe shi, duk wata makaranta da ake karatu sai su ce a rufe ta. Ko ina suka nisanta malamai. Malamin da suka san ya fitine su wannan kisa ne, malamin da suke ga bai fitine su ba sai dai karantar da mutane yake, sai su ce sun rufe makarantar, ya zauna gidan shi, kuma ba a yadda ya karantar a gidan shi ba ma. Duk wanda zai shiga gidan shi sai an caje shi, ba littafi a jikin shi. Haka duk za mu zo mu karanta muku, ku kwantar da hankalinku a hankali insha Allah. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Walidhalika, to sakamakon wannan abin da suka yi,
sun kashe malamai, sun hana waɗanda suka bari da rai karantarwa, in tasharal jahalu, sai jahilci ya yadu, wa ammal fasad, barna ta kewaye ko'ina, fajamadatul uqul, shikenan sai tunanin mutane sai ya daskare. Don na son ku natsu, daidai wannan lokacin ne Imam Al-Bagawi ya rubuta Sharh Sunnah. To ka ji magana da yake faɗi, da ya ce jahilci ya yi yawa, malamai ba sa karantarwa, an kashe na kashewa, an watsa na watsawa, an kori na kora, wasu an kulle su a gidajensu. Me zai faru in ba wa'azi, in ba karantarwa? Jahilci sai kewaye ko'ina, sai ka ga buyutu da'ara, sai ka ga gidajen karuwai, shaye-shaye, sai ka ga 'yan kwaya, barna iri-iri sai ta kewaye. To menene zai biyo baya? Akwai wanda kake jin zai iya ijtihadi? Akwai wanda zai iya rubuta littafi a lokacin? Akwai wanda zai iya kirkiro wani abu? Babu. Abin da ya faru kenan kafin bayyana Abubakar Gumi. Ka je ka saurari kaset din da na yi editing din shi, wanda muka sanya wa taken tankaɗe da rairaya. Malam Sidi Attahir shi ya zauna ya kawo tarihin yadda Najeriya take a lokacin. Kaset din yana na a makarantar nan, kana so za a fito da shi, kowa ya sake jin shi. Ya kawo tarihi irin yadda suka bi, suka yi ta yawo na yada jahilci da barna, suna barin mutane a cikin wahalhalu, suna talauta su. Sai wannan ya zama musu kyakkyawar shimfiɗa, sai arewacin ƙasar nan sai ta lalace. Matasa daidai 1960s din nan a nan arewacin ƙasa sai suka zama ba su da ilimin addini, ba su da wayewa game da abin da ya shafi karatun boko, ma aka tsere mana. Menene muke a lokacin mu? Sai aka zuba mutanen mu a wajen rawa da zikirori da abubuwa na hankaɗa kai da abubuwa na cire gashin munkiri da raye-raye da kaɗa-kaɗa. Shi kenan abin da ya same mu a arewacin ƙasar kenan yanzu. Ko kun fahimta? Shi yasa kafin Bahaushe ya faɗaka, sai ga Yarbawa sun tsere mishi a cikin harkokin ilimi, sai ga Inyamurai sun tsere a cikin harkokin kasuwanci, sai ga komai aka waye gari. Bahaushe ba zai iya kafa jami'a ba sai ya ɗibo Yarabawa, sai ya ɗibo Inyamurai daga kudu, sai ya ɗibo Kiristoci, sai ya ɗibo kaza. Me yasa? Daidai lokacin da ƙasar ta samu yanci, a daidai lokacin da su Awwalawo suke ta ƙoƙarin su yi kaza, na Mandi Azikiwe suke ƙoƙarin su yi kaza, a daidai wannan lokaci sai aka bi aka haɗa kai da waɗannan da suka lalata mana addini, da waɗanda suka kashe mana su Sardauna. Su ne suka haɗa kai, sai aka kashe su Sardauna. Na'am, a cikin kaset ɗin zaka ji a daidai lokacin da Agui Ironsi mai kada Oronsi, lokacin da ya kashe su Sardauna, sai ga Shehu Kaulaha ya bayyana a Najeriya. Wane ne mai masaukin shi? Oronsi. Sidi Attahir yake cewa su kuma lokacin suna biye, su ne mabiya. Sidi Ali Sokoto ko? Sidi Ali Sokoto ya ce a lokacin nan har Oronsi ya ce yana so ya daɗe a mulki, sai Kaulaha ya ce mishi ya bashi shekara 100, sai ce yana son ƙari, sai ce ɗaga kan shi ya kalli rana, in ya iya tsayawa yana kallon rana to za a iya ƙara mai, in bai iya tsaya ba to. Oronsi yana ɗan jin Hausa, sai ce da yafi za ka ji a cikin kasar ɗin. Sai da Sidi Ali Sokoto a gaban shi aka yi ce da zafi, yana jin zafin rana, sai ce to an bar shi shekara 100 kawai zai yi. Kaulaha ya tsallake, ya rabu da shi da 'yan watanni, shine gawan ya zo ya mishi juyin mulki, aka kashe shi. Dan girman Allah, waɗanda suke da kaset ɗin, ku yi ƙoƙari ku fito da kaset ɗin a gobe, tun da mun fito muku da shi tuntuni, kafin lokacin da za mu sake fito da wannan. Ya kamata a sa shi akan CD, a sa shi, kowa ya sa shi a handset ɗin shi kaji. Sidi Ali Sokoto ya yi shi. Jama'a kuna ji? To kun ga duk lokacin da aka bar mutane da jahilci, abu na farko shine addini zai lalace. Zina, shan giya, luwaɗi, sata da sauran barna za su yawa. To sannan ko a cikin ku malamai ba za su bayyana ba,
don haka sai zama idan ka kada ka tafi madina 1970s ba za ka ga bahaushe ko ɗaya ɗan najeriya ba. in ka ga hausawa daga ghana ne, su ne su dr ahmad 'yan ghana. a wannan lokaci malamin mu zarban yake ba mu labarin cewa su ba su san bahaushe a najeriya ba. in suka ga bahaushe sai su ce dan ghana ne, saboda hausawan ghana kadai su suke zuwa madina karatu. zarban ya ce da suka fara zuwa najeriya 1980 sai suka ga wai da ma hausawa a najeriya suke, sai aka ce nan ne ma asali. zai ce to ya aka yi? hausawan ghana a lokacin su ne kadai suke tafiya jami'ar islamiyya. mu kuma nan fa sai aka ba mu falalar bugun kirji. don haka kaje ka sami yanzu duk wani datti da dan shekara 70 asma, hypertension, saboda lokacin bugun kirji suka yi ta yi. ana dafa dankali garwa guda ana barbada gishiri ana nuna musu falalin tawajud. wallahi musiba ce, ina son ku gane, ita ce har yanzu muke fama da ita ta ja mana setback, sai zama ba a yada mana game da harkar ilimi ba. on the other side, in ka koma technologically, in ka koma ta bangaren ilimi da ci gaba da kasuwanci da wayewar kai, idan ka je Lagos sai ka rena kanka, ana ce maka Kano cibiyar kasuwanci. idan ka je Lagos sai ka ga gaba ɗayan kasuwancin Kano in aka watsa shi a cikin ainihin wata kasuwa ɗaya a Lagos, sai ka ga gaba ɗayan Kano ɗin ta zama kasuwan mata gaba ɗaya. duk wannan ya faru ne sakamakon me? sakamakon an nesanta mutane daga ilimi, an nesanta malamai. to ina son ka gane a daidai wannan zamanin a Najeriya ko Abubakar Gumi ya bayyana, don haka sai kafa kanshi ba yawon wa'azi ba, a'a shine ya zauna yana ta karantar da littafai. shine kaji abin da ake, kaga malaman sunna kenan waɗanda suka karanta tarihi suke aunawa. Abubakar Gumi ɗan boko ne cikakke. tun 1960s an ba shi digirin digirgir na girmamawa, amma kaga da yake ba duniya ce ta rayu ba ya sa gaba. ka taba jin an ce mishi Dr. Abubakar Gumi? yana da wannan lamba GCO kaza, ka taba jin an kira sunan shi an ce GCOO? ka taba ji? wannan ya dame shi ba. mecece manufar shi? karantar da addini. to ina son ku gane, idan barna ta faru, malaman ahlus sunna ba fitowa suke yi wai wurin wa'azi su ta faɗin, suna ɗaukar mata hanya ne ta kashe barnar silently. sai zauna sai su ta karantar da littafai, sai su ta karantarwa fujatan, sai a ji mutane sun rayu. abinda Abubakar Gumi yake nan. walillahi darruhu wa alallahi shukru. jama'a kuna fahimtar yadda abin yake? na ɗauko muku misali na kusa ne don ku fahimci wannan. malam professor Muhammad Matar Zahrani yake cewa fajamadatil uqulu, shikenan sai hankalin mutane gaba ɗaya sai daskare, wal afkar da tunanin mutane gaba ɗaya ya tsaya cik anit tajdid. mutane ba sa iya kirkiro sabon abu, ba abin da ake iya kirkirowa. saboda me? sai ka yi karatu, to baka karanta komai ba. gari ya wayan sa kana la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. yamma ta yi kai haka, an sa yara suna tarawa suna tarawa suna tarawa suna tarawa suna tarawa, ka carbi mita 30 ka daura a wuyanka kana tarawa. you cannot invent. wallahi na gaya muku, this is haqiqa, this is the reality of the history, this is exactly what happened. wannan shine abin da ya faru. you cannot invent. ba za ka iya kirkiro abubuwa ba, because kwakwalwarka ba ta tafiya daidai, babu formula a kanka. an barka da dauda, an ce ka zauna kwana 40 falala ce. dauda ko ta wuni ɗaya ce, ina tabbatar maka kai ɗalibin engineering ko medicine ko law, ka zauna wuni guda ba kai wanka ba, ka je karfe 5 ka shiga aji, ka ga in cewa za ka iya fahimtar formula da kyau. wanka, aski, cire kumba da sauran broshi suna da alaka wajen shigar ilimi. balle an zaunar da kai kwana 40 ba wanka, ka ɗauki wata koriyar riga ka sa guda 5, ka kawo yalo ka sa, ka kawo rawani algashi ka sa, ka kawo wani tumakasa ka yafa a wuya, ka kawo majanyi ka ɗaure. ina ilimi zai shiga? ba zai yiwu ba.
ina son ku gane wannan, wallahi an hallaka mu ne jama'a. Don haka sai kai ya disa shi, ya zama ba a iya invention, ba a iya kirkiro abubuwa jama'a, ko kun fahimta jama'a? Don haka sai kowa in ya zo sai ku ga yadda ake haka ake, ba abin da zai iya kawowa, ba zai iya kawo komai ba. Amma alhamdulillah, wal fadlu li ahli al fadl. Yanzu ni product din da'awar Abubakar Gumi ne, ni da ka ganni kyankyasar da'awar Abubakar Gumi ce ta ilimi da wayewar kai, ba fariya ba. Ni kadai na zauna na tsara makarantar nan, duk abin da ka gani ni kadai nake zana. Me yasa? Saboda Abubakar Gumi ya ilmantar da mu. Saboda haka ilimi da wayewa da fasaha, idan na zauna yanzu zan gane ya dace a yi kaza, ni kadai ina gaya ma duk duniya ka kai wa kowa kaset din nan, profesa ne shi kowaye, ka ce ko na taba neman shawarar shi akan yi wani abu, babu. Ni kadai ne nake zama. Ba wai ina son ka gane muhimmancin a yi ilimi a waye, muhimmancin a yi ilimi a waye. Ni sanda zan tafi yola karo karatu, ku je ku ji kaset dina na sarmul battar, sai da na faɗa, na ce Abubakar Gumi ya ce mana mu je mu karatu, don haka za mu je mu karatu. Mun yi karatun addini, yanzu za mu je mu na boko, kuma saboda wayewar kai da Gumi ya dora mu a kai, yanzu za mu je mu karanta injiniyarin na kwamfuta da sadarwa na zamani. Na faɗa na ce wannan zai buɗe mana ƙofa, za mu samu kuɗi, wannan zai buɗe mana ƙofa, kanmu zai waye, za mu tafi da duniyar zamaninmu, wannan zai buɗe mana ƙofa, za mu iya tunanin yadda za mu gina da'awarmu. Ka ganni da ka ganni Albani din nan ni, to cikakken injiniya ne, first class material karkashin Microsoft. Don haka ko daga America aka turo kurayen injiniyoyi na kwamfuta, to sai an sa su sun bugo min wayan sun sauka Lagos ko Abuja ko makamantan haka, za a zauna, to gashi sun zo aiki, to menene zan ce, yaya zan ce. Shi yasa an ka je gaban gidana za ga kamfanin ne nake gina daga can gaba. Na taso daga Abuja na dawo nan. Duk wannan ko da'awar da Abubakar Gumi ya ta mana ne ta Qur'ani da hadisi, sai kanmu ya waye, muka zama mu ne 'yan boko, mu ne 'yan arabiya, muna da digiri, muna da digirgir, muna dingirewa, cikinmu akwai professors, mun iya kasuwanci. Duk inda ka jefa mu a duniya, mu ba gidadawa ba ne. Duk wannan da'awar karatu, ku kiyaye, karatu ba hayaniya ba, ba zanga-zanga ba, ba buga kirji ba, ba rawar banjo ba. Ku kiyaye, karatu, da haka ake wayewa. So duk wanda bai karantar da ku ba ya cuce ku. Duk wanda ya zo zai kawo muku rudani, ku ce buɗe iziya, karanta mana iziya, karanta mana risala. Ba karatu, yi gaba. Ba ma son rudani, muna son mu rayu ne. Duk wanda ya zo ya ce a zo a cika layin nan, a yi tsalle, a yi ihu, a yi, ku ce a buɗe ka karanta mana. So muke mu samu haske na ilimi. Ina tabbatar muku yanzu akwai iri na guda 500 product ɗin Abubakar Gumi. Isa Ali Ibrahim yaro ne karami kaninmu, amma yanzu yana ina Ingila. Me yake a Ingila? PhD yake akan computer science. Product ɗin Abubakar Gumi ne. Isa Ali Ibrahim Fantami yaro ne ɗan karami, mahaddacin Qur'ani, mahaddacin hadisi. Muhammadu bin Uthman matashi ne, PhD yake da shi a history. To in na fara lissafa maka irinmu, product ɗin Abubakar Gumi ne. Don haka yau in ahli sunna za su kafa jami'a a Najeriya, ba mu buƙatar kowa mu ahli sunna. Yasa mutane sun ga wai mun fitar da bana ta university, Albani360p of Science and Technology. Bana cewa wannan mutumi ne ko da gaske ne, da gaske ne. Muna da registration har da CAC, corporate affairs sun ba mu registration tun daga nursery, primary, secondary, university, da wannan sunan da ka gani. Ba da wasa ba ne. Amma abin da ya sa ko ka tashi cikin waɗancan daskararrun ne, saboda haka sai kake ganin kai wannan mutumin shi ɗaya yake yin haka. Kai baka san albarkar da a wasu sunna ba ne, baka san albarkar da a wasu sunna ba ne. Mu ma kenan da aka haife mu a zamanin bid'a da zamanin jumudi, me kake tunanin waɗannan 'ya'yan da ake haifa kuma a yanzu, wanda an riga an kawar da irin wannan daskin dari ɗin tunanin. Saboda haka ina so in gaya muku gaskiya, wallahi ku tashi ku yi ilimi.
ilimin nan na addini da za a sa ana karantar da kuko. Ai Abubakar Gumi ya taba zuwa ya mana lacca ne akan engineering. A'a, Qur'ani yake karantarwa da hadisi, amma a cikin Qur'anin da hadisin yake mana allura, ku tashi ku yi karatu, ku tashi ku yi karatu, ku tashi ku yi karatu. In ka je sai ce zo nan kai na ga ya dace ka je ka karanta business admin, kai accounting za ka karanta. Yar gidan Abubakar Gumi, yashi mace babba, first class ta samu a nan Congo tun 1970, first class ta je ta zama chartered accountant. Ita ce a zamanin gwamnatin Bafarawa, ita ce ta rike accountant general na jihar. Jaridar This Day ba ta kaunar mu, ba ta kaunar musulunci, ba ta kaunar Abubakar Gumi, amma da suka je suka ɗauko tarihin wannan baiwar Allah, suka nuna ƙwarewarta da iyawarta, daga ƙarshe sai suka ce amma ba mamaki, she is the daughter of a prominent Islamic scholar in the name of Sheikh Abubakar Mahamudu Gumi. Ina fata an gane. Suka ce ba mamaki, in ta yi wannan ilimin, in ta yi wannan karatun, yar gidan Abubakar Gumi ce, gidansu gidan karatu ne. Amma ubanta ya karantar da accounting ne, Qur'ani ya karantar da hadisi, amma kaga albarka karantar da me? Qur'ani da hadisi. Kuna jin wannan da kyau? Saboda haka kar ku sake, kar wani ya zo ya kawo maka waƙoƙi ina rawar banjo ka ce wallahi an yi ta isa, ta isa. A zo a karanta Qur'ani da hadisi, shine zai saito. To kuma aka zo ana karatun Qur'ani da hadisi ko, wallahi musamman a wannan zamanin zai rikita mutane, saboda ba su taba ganin albarka ba. Shine yanzu wannan da'awar da ni nake, da ni din kaina, da wannan makarantar ko yana daga cikin albarkar da'awar Qur'ani da hadisi ba a sani ba. SSS kullun tambayar su kenan, mutanen gwamnati, 'yan sanda, sojoji, wai ina mutumin ne yake kaza, wai da'awar Qur'ani da hadisi ce ba ku sani ba. Ai ku matattu kuka sani, matattu kuka sani. Kaga mutum ya sa riga 17 a jika, ya sa rawani bandir 4.5, rawani bandir 4.5, ina fasaha za ta shiga? Me zai iya? Ba zai iya ba. Saboda haka su abin da suka sani ko, wasu gajiyayyun malamai suka sani. Sai ka ga ɗan boko, ɗan siyasa, soja ya samu mulki, sai ce a nemo malami, sai a je a samu wani malami yana tafiya da kyar, sai a ce to shine zai jagoranci malamai da za su je aikin hajji bana. Ban ɗaki in zai je sai an rike mai buta an kama hannun shi, kuma shine jagoran alhazai. Ba dole a samu matsala ba? Amma ka san me yasa wannan soja ya zaɓi wannan? Tun da ya taso irinsu ya gani a malamai. To idan ya ga irinmu a fage na malanta fa, sai ce kai, something is wrong. Bai taba ganin malami dan boko, malami medical doctor, malami engineer, malami lawyer, bai taba gani ba. Saboda haka sai ya saka suspicion, sai ce akwai matsala, ku je ku bincike su, daga ina suke samun kuɗi, su waye ke tsara musu wannan abu. Saboda waɗancan matattu ne, ba sa iya kirkiro komai. Je ka zauren shi ka gani, kunkunniya ce shekara 42 babu, tana zuba a kan shi. Koko in zai sha kuli yake zubawa a ciki saboda gidadanci. Koko in zai sha kuli yake zuba a cikin koko. Auduga yake hadawa da kuli yana ci. Ina zai yi fasaha? Kumbar shi ta kwana nawa bai yanke ta ba, rigar shi ta kwana nawa, zauren shi ya kwana nawa bai wanke ba. To sai aka ɗauka su ne malamai, waɗannan masu mutuwar kwakwalwar, matattu masu mutuwar kwakwalwa, sai aka ɗauka su ne malamai. Ba za su iya kirkiro komai ba. Duk abin da za su karantar ko, sai dai abin da yake vicious cycle, abin da dama shi ake karantawa. Duk cikinsu wanda ka je mai da wani littafi ka ce malam na zo ka koya min Bukhari, ba zai iya koya maka ba. Ba zai iya ba. Saboda me? Kwakwalwar shi ta mutu. Kadai yana iya karantar da littafin kadai da ya koyi karatun shi ne, shi ma sai da wasali.
bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Haza kitabu qawaidis salati, wannan littafi ne na ka'idojin sallah. Man arafaha faqad arafa salah wa man lam ya'rifha, wanda bai sani ba, la ya'rifu shay'an fi dinillahi fa salatuhu batilatun, sallar shi ta baci. Tammat bihamdillahi, hutimat, ta cika da sunan Allah, ta gama. Haka ake yi, haka ake yi. Al-wujudu samuwa, wal qidamu wal baqa wal muhalafatu, la ina ma'anallah, la halika ba mahalici sai Allah, wala razika ba mai azarta, wala ma'abuda ba abun bauta bi haƙƙin da gaskiya illa huwa face shi, rabbul ibadi, ubangijin mu bayi masu kamanni banban. Tammat, ta cika. Wannan ita ce rayuwar mu, ina gaya muku wallahi da irin wannan karatun ko we will never go anywhere. Ba inda za mu je, ba inda za a ci gaba. Kuma irin waɗannan malaman ko wallahi wala yalidu illa fajiran kafara. Barna za ta faruwa a anguwa, ba abin da za su iya tsinana muku. Ga su nan, su ne aka ɗauka malamai. To waɗannan 'yan siyasa da waɗannan 'yan boko da waɗannan sojoji namu da manyan ƙasanmu an haife su ne a lokacin da duniyarsu waɗannan ne malamai. To duk wanda suka gani da wannan siffar to shine za su ɗauka malami. Amma duk wanda suka gani da siffa irin tamu ko to sai su ce wannan dan ta'adda ne, yana yi wasu aiki ne. Ai irin mu mun fi karfin mai wani aiki sai Allah. Yo in za mu yi wa wani aiki mu ba za mu zauna a Najeriya ba, ina tabbatar maka da wannan. Ba abin da za mu yi da kasar, amma mun gane ne mu zauna mu wa Allah aiki irin yadda su Abubakar Gumi suka zauna suka yi wa Allah aiki a nan. Ba haka ba abin da za mu yi da kasar. Yo me ke cikin kasar wanda za a zauna a ce shi ake jin daɗi? Wutar lantarki ko ruwan famfo, tsaro ko zaman lafiya, wayar tarho ko kuwa me ake jin daɗi a ƙasar? To amma ana so a raya ƙasar ne, shi yasa kaga Abubakar Gumi ya gama karatu, malamin shi Malam Yasin shi ya lallabe shi ya dawo nan. Ba haka ba, daga Madina da ya ce ba zai dawo ba, shi ba zai dawo ba. Malamin shi ya ce mishi a'a koma. 2008 August kasar Saudi Arabia ta bani aiki, za a ɗauke ni a matsayin injiniya a sani a telecommunication company ɗinsu. Gwamnan Makka sai na ce wa wanda ya kai ni, muka fito na ce kai, ya ce ba inda zan zauna sai Najeriya. Ya ce mu fa a nan ƙasar mu in sarki ya ce kawai dole ka bi. Na ce a'a ba zan yi ba. Ya ce to ka san shawarar da zan baka? Ya ce a to kada in sake ganin ka sai in koma in ce ni wallahi ban sake ganin ka, amma ni in koma in ce ka ce a yi ce mu ba a yin haka anan. Wallahi gwamnan Makka, polytechnic ce aka je za a yaye ɗalibai a Makka, aka kira ni aka ce in zo in yi jawabi da larabci. Na je na yi jawabi da larabci. Wani indiya zai yi da turanci bai zo ba, aka ce min ga takardar shi in karanta. Sai na karanta. Ka ji dalili? Wakilin gwamnan Makka sai ya kira ne, ce yadda kake jin larabci haka kake jin turanci? Ce kayi makaranta America ne? Ce a Najeriya ne. Sai ya koma gefe guda sai ya buga wa gwamnan. Da watan azumi August 9 2008 sai ce ga wani dan Najeriya yadda yake jin turanci haka yake jin larabci, sai ce a taho da shi. Sai ga na a Al-Qasrul Malik Government House. Ikon Allah, gwamna ya fito da kanshi faranda. Muna zuwa assalamu alaikum, sai goma yana turanci, how are you? Na ce fine. Ce very good, very good. Da na dan watsa mai sai ce no, small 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 small. Sai na juya sai ne mai larabci sai ce masha Allah tatakallam bil fusha. Na ce na'am. Muka shiga. Me ka karanta? Na ce mishi na karanta addini, ina da digiri na addini, ina da digiri na boko. Ya ce masha Allah. Da ya ce to ga karar gwamnatin Saudiya, duk wanda ta gane yana da digiri a engineering, yana da digiri a medicine, yana da digiri a pharmacy, in har sun amintu za su ɗauke shi zai aikin shekara 5, bayan nan za a ba shi takarda ya zama ɗan ƙasa. Na haka na baka wannan offer ɗin, ka je ka yi nazari ka shiryo. Ya ce ga mutumi na nan da ya kawo ka, sai ku ci gaba da magana. Shine muna fitowa sai na gaya wannan, na ce ni ba zan zauna ko ina ba sai Najeriya. Ya ce kai, ya ce wannan damar wasu na neman ta. Na ce a'a ni kan ba inda zan zauna sai Najeriya. Amma amintu abin da ya kawo mu ƙasar kenan wallahi. Ba haka ba, malami na da ya graduating dina yana can ba America ne a fil dina.
Michael Myers, lokacin da result ina ya fito shi aka aikawa, ya zo kasar nan sai ce ya kamata mu shirya mu tafi kawai can, saboda ka san ba America, sai ce za a samu kuɗi a can, you will make a lot of money, dollars, you are now a professional, first class, follow me. ce nan za ka zauna a ƙasar ku ka kunna kwamfuta a ɗauke wuta ta lalace, ni ce ba komai, za mu sa janareta, za mu gyara ta. sai dafa ni kawai, yana mamaki, yana ganin kai wannan akwai matsala. yan kishin ƙasa ne, yaran Sardauna ne mu. sai mun zauna sai ƙasar ta gyaru, insha Allah sai ta gyaru. saboda haka jama'a musulmi kun ji malam yake cewa fajamadatil uqul, shikenan sai hankula sai suka daskare, wal afkar, tunani ya daskare, ani tajdid, mutane ba sa iya kirkiro sabon abu, mutane ba sa iya sabunta abin da ya mutu, wal ibtikar, kuma mutane ba sa iya kirkiro sabo. haka ake ko ba haka ake ba? abin da ya mutu yanzu duk malaman nan da ke zaure, duk wanda ka je ka ce maka sharhin risala ba zai iya ba. duk wanda ka kai shi aikin hajji ko in ka ce mishi ya larabci da yaro dan sakandare ba zai iya ba. amma kuma an yi larabcin zai ce ba daidai aka yi ba, to gyara, sai ce a shi ma bai san zai gyara ba. zai iya gyara abin da ya ɓaci ba, sannan ya kirkiro sabo ba zai iya ba. in ka zo ka ce malam rubuta mana littafi ba zai iya ba, saboda ba a koyar da su yadda za su yi ba. kawai takalidanci aka koya musu, kawai inna wajadna aba'ana, they cannot invent, ba za su iya kirkirowa ba. abin da ya ɓaci kuma ba za su iya gyarawa ba. ka je duk ka kewaye su, bai rage ko ɗaya ba. ka je ka ce ya sa muku karatun Sharh Sunnah, ya sa muku karatun Bukhari, ya sa muku Abu Dauda, ya sa muku Tirmidhi, ba zai iya ba, saboda kwakwalwar ta mutu. iya littafin da ya koya kawai tammad wa khutimat bihamdillahi nan zai tsaya, ba ƙarin gaba. amma nan so ku gane fa, addinin musulunci kawai aka yi haka, ilimin addini aka yi haka. amma duk wanda ya je karatun boko kuma a nan kasar, za ka ga shi kuma fa kan shi zai waye. so ba su yadda sun kashe ilimin addini ba, ilimin boko ba, ilimin addini suka yi wannan kisa. ku je ku ga yadda malaman suke. sakamakon wannan malaman mu sai suka waye gari suka zama kamar yadda kake gani. shine me? nan a zaure, duk anguwar ku ka zauna ka tare yaran anguwar, ka ce cikin kuwa yake so ya zama irin malam da ke karantar da risala. duk wanda kaga ya faɗi haka ko to bai da wayo ne, dan primary 1 ne ko dan nursery. ka je da kyau ka gani. saboda me? hatta yanayin da zai iya inganta zauren da za a zo a gana da shi ba zai inganta ba, sai ga zama a cikin dauɗa da ƙazanta shi kan shi wani portion ne na addini. to me yake faruwa? sai 'ya'yanmu suka waye gari suna kyamar malanta, suna kyamar addini saboda ganin gazawar waɗanda ke rike da malantar da addini. yaron da ka ce mishi wane ne zai zama irin malam mai karantar da ƙawa'idi, ba wanda zai daga hannu. wane ne zai zama lauya, sai ga kowa ya daga hannu. wa zai zama likita, sai kowa ya daga hannu. to wannan ba sharri ba ne? to dole ne a tashi a yi gyara game da wannan. kuma gyaran ko ba wanda za a daka. littattafai za ku sa a ko'ina, ku je ku yi ta karantarwa, ku yi ta wayan musu da kai, suna haskakuwa da hasken Qur'ani da Sunna. shikenan sai ga sun zama 'yan birni. sai ka ga a cikin anguwar ko bolan nan da aka shekara 30 ana zubarwa ko, sai ka ga wani yaro ya zai kirkiro wata na'ura wadda zai rinka juya bolar tana zama man fetur. saboda an yi karatu. amma bolar ta shekara 30 ana shakatta, ana mutuwa, ana ɗiban cututtuka. amma saboda ana karantar da Qur'ani da hadisi, sai ka ga kwakwalwar yaro ta yi haske. sai ka ga ya kirkiro wata na'ura, sai ka ga ana sa bola ana markaɗewa, sai ka ga bola tana fitowa a matsayin wani abu mai maiko, can kuma ana zuba ta can ana matso kaza. ka san cewa ana matso man fetur daga jikin bini da zugu? bini da zugu wannan da kake gani, wanda ake kewayewa a gona, sai da aka yi karatu aka gano haka. in ba a yi karatu ba fa za a gano haka? ba za a gano haka ba.
duk sai an yi karatu. Yanzu baka ganin duk wata tsohuwar bola yara bi suke suna sakuce ta, ana recycling abubuwa, to sai an yi karatu. Idan ba ku yi karatu ba haka za ku zauna ku zama bayin kowa amma kuma ku zama ba bayin Allah ba. don haka gashi nan sai malam yake cewa wa hadha ainu ma aradahu haula'i dullal. Kun ga wannan abin da ya faru, musulmi su waye gari tunaninsu ya daskare wuri daya, ba sa iya sabunta ilimi, ba sa iya sabunta malanta, ba sa iya sabunta komai walibtikar. Musulmi su waye gari ba sa iya kirkiro komai a cikin addini ko rayuwa, shine asalin abin da waɗancan batattu suka nufi ya faru. Wa man wara'ahum minal mufsidina, da waɗanda ke bayansu, waɗanda ke mara musu baya daga cikin waɗanda suke yada barna fil ardi a duniya. Domin kun ga waɗannan da kuke jin su wai da sunan addini ko, za ka ji malam zai zo ya siffanta su. Su suna cikinku ne kamar malamai, suna cikinku ne kamar musulmi, amma matsayinsu ko malam za ku ji ya ce kamar matsayin gara ce, tana nan tana rarakar bishiya, tana nan tana rarakar bishiya. Gari na wayewa sai a ga ɗirkekiyar bishiya ta faɗi, lafiya dama garar tana ta rarakarta. Zama da kasantuwar irin waɗannan munanan miyagun 'yan bid'a a cikin mutane, sharri suke haifarwa da mutane. Tsubbu su ne, istihara ta 'yan bid'a su ne, samun wani ɗan loko da za su rinka ganawa da mata su ne, duk wata shegantaka a cikin society da cikin community su ne. To me zai biyo baya? Duk wata lalata da kuma yaran anguwa da yaran gari suke babu ruwansu. Yanzu ba ku yi mamaki ba, kamar yadda na ce jama'a, a cikin anguwan nan akwai gidajen karuwai sun fi guda 50. A nan anguwar gidajen karuwai sun fi guda 50, amma babu malamin da ya je kai kara wurin SSS ko wurin sarkin Zazzau. Amma nan ana sallar juma'a karfe 10, ita ce matsalarsu. Yanzu matsalar sallar juma'a karfe 10 in barna ce ta shafi wanda ya kawo kanshi ne, haka ne? Gidan karuwai a cikin anguwanni fa ta shafi kowa, don baka amintu yarka te sha'awar wata karuwa ta kwaikwaye ta ba. Ku shiga cikin Magume, gidan karuwai guda nawa ne a Magume? Ku shiga Gyalle su, gidan karuwai guda nawa ne a Gyalle su? Duk ina waɗannan malaman suke da suka je suka kai wa sarki ana sallar juma'a, ana karatu, ana zagin mutane. Ko kun fahimta? To in dai barna ce za a yada a bayan ƙasa, su san makal, saboda za ta gyara musu yanayi, mutane su zauna su zama jahilai. Amma aka ce ana karatu irin wannan, gani suke barazana ce gare su. To amma matsala ta riga ta same su. Na'am, ko da mu ko ba mu, da'awar ta riga ta kafu. Ina su Malam Abubakar Gumi suke? Su Malam Abubakar Gumi ba sa nan, da'awar na nan ko ba ta nan? Da'awa tana nan, ta fi haɓaka. Da Abubakar Gumi ne musu matsala, yanzu kowane gari akwai irin Gumi aƙalla 50. To kaga aiki ya dawo musu baya, sunan wata kasuwa a muciya gyara baya. Saboda haka jama'a matasa, kar ku sake duk wanda ya zo ya ce a cika titi a yi zanga-zanga, ku ce a mu karatu za a yi. To kuma duk wanda ya zo zai hijacking karatun, ya koma da karatun ya zama kawai san ran shi ake, a ce a'a, ka bar malamin shi da kanshi ya iya karatun, to shi ya san abin da ya dace ya karantar da mu, kawai shi kenan. A to ku tashi mana daga masallaci, shi kenan sai ku tashi musu daga masallacin, sai ku je ku gina naku, sai ku je ku gina taku makarantar, sai ku je ku samu kofar gidanku, sai ku je ku ci gaba da da'awa. Amma kar ku yi wasa. Kun ga yaran nan ƙanana, ku yi ta karantar da su Qur'ani da hadisi. Duk wanda ya zo zai musu waka da wani kacau-kacau ko ku ce a'a, ku yi ta ɗura musu ilimi, Qur'ani da hadisi. Sannan irin waɗannan ranaku da kuka bullo musu da karatuttuka na mathematics da English da physics da chemistry, Asabar da Lahadi, ku buɗe wa 'ya'yan musulmi Muslim Refresher Course. Ana wayar da kan musulmi, ana faɗakar da musulmi, ana koya wa 'ya'yan musulmi su iya Qur'ani, su iya hadisi. Sai teloli
sai kafintoci, sai kanikawa. Ku kuma ku bullo mana da wani tsari yadda ina da 'ya'ya 5 sai in tura maka guda 3 ka koya musu ɗinki, kai kuma ka koya waɗannan kafinta, wannan ya koya waɗannan kanikanci, sai masu aikin kwamfuta, sai masu aikin saƙa. Al'umma su zama haka ko to za a sami invention, za a iya ƙirƙiro abubuwa. Sai sallah ta zo sai ka ga wani yaro ya fito da wata riga ga ta mutunci ga ta gayu, sai ga samari suna ta zuwa ana ɗinka musu, sai ga yaro ya samu kuɗi, kwana 2 sai zo ya ce baba ina son aure. Wane kana son aure? Baka ga shekarunka ba 16. Sai ce a baba ba komai. To ai ni ban da hali. Sai ce a baba ka kwantar da hankalinka, ai ina da komi na wana tattala, zo ka gani baba. Sai uban ya ce Allah ya maka albarka. Saboda me? Yaro yana karatun boko, yana na muhammadiya, ya iya sana'a. Me yasa? Saboda kun je anguwarsu kun buɗe makaranta. Amma in kuka buɗe wurin tsalle da zanga-zanga da reverse da dawowa, yan kwaya ne za su karu. Ba kwa ganin me yake faruwa? Duk sanda 'yan shi'a suka shigo garin nan za su yi zanga-zanga, mutum nawa ne suke asara? Duk sanda sarakunan gargajiya suka zo za su yi hawan daushe ko hawan sallah ko na bariki, mutum nawa ake kashewa? Jini nawa ake zubarwa? To ahlus sunna kar ku shiga, ku je masallatai duk ku buɗe karatu. Duk wanda ya ce muku ba za ku yi karatu ba, ku maka shi a kotu, ku ce kawo dalili, ya kawo dalilin da ba za a yi karatu ba. Saboda haka wannan shine zai raya mu. To daga nan ko za ku ga an fara kirkiro abubuwa na ci gaba. Za ku ga musulmi da annabi ya zo ya raya su sallallahu alaihi wa sallama. Larabawa gidadawa ne jama'a, larabawa 'yan ƙauye ne, ba su da fasaha ta yin abubuwa sai fasahar magana, amma bayyana ƙur'ani da hadisi a cikinsu sai ga laraba sun fara kirkire-kirkire, sai ga laraba sun fara gano abubuwa, sai ga laraba kowa su yake so ya koyi da su. Haka za ku zama hausawa da yarabawa da inyamurai in kuka rike ƙur'ani da hadisi. Amma wallahi in aka cika ku ana sa ku kuna rawa kuna tangadi, aka sa ku da matanku da jirajirai kuka fito titi kuna zanga-zanga, wallahi ba abin da za ku iya zama sai 'yan iska, ba abin da za ku iya kirkirowa, ba za ku iya ci gaban komi ba wani tasiri da za ku yi. Kuma wallahi bari ku ji, ba kafirin da zai gan ku ya kalle ku a matsayin barazana ga addinin shi. Saboda me? Irin abin da yake yi ya ga shi kuke yi. Kafira tana gashin masara, kun fito kuna zanga-zanga, kun bangaje ta, dan kaskonta da ta hura za ta gasa masara ta siyar, kun zo kuna gasa mandirin da kuke kada a zanga-zanga. Bajujala da ake bugawa a coci, kun zo kun rike kuna bugawa da sunan addini. Janjami da pasto yake yawo da shi, kun wuce kuna daure da shi. Me zai gani? Zai ga waɗannan fa duk 'yan ƙungiyarmu ne su ma, shi ne kawai. To amma duk lokacin da aka gano kuna karatuttuka, to a lokacin ne za a fara tunanin to waɗannan fa za su zama barazana gare mu. Saboda me? Saboda waɗannan za su rayu, saboda za su rayar. Ka san cewa waɗannan kalmomin da Abubakar Gumi yake faɗi a jumla ɗaya kawai su ne suka raya mu. Yana karatun hadisin sai ce ku yi karatu, ku je ku karanta engineering, ku je ku karanta accounting. Waɗannan kalmomin fa su ne suka raya mu, don ka san albarkar bakin sunna, albarkar bakin Qur'ani da hadisi. In ka je ka zauna, malam na gama makaranta ga takarduna, sai ce to kai wannan za a tura ka refinery, za ka je ka yi aiki. Sai buga waya, wani ga wani yaro nan za a turo, ana zuwa kai to shikenan tsaya nan. Yanzu ba wai abu ne na san zuciya ba, a'a, malam ya tura ka kayi karatu, to ka dawo malam ga certificate din nayo a yi min addu'a, sa min albarka. Sai kuma ya ce to bari a tura ka refinery, bari a tura ka kaza, bari a tura ka kaza. Ko kuma ya ce a kai wannan abin da ya gaya Salihijo kenan, ya ce kai na ganka kana da tsantseni irin nawa, duk inda na tura ka rikici za a yi da kai, na haka ka je ka kafa kamfani. Sai buga waya, wane don Allah ga yaro na nan zan turo a samu a mai rijista na CAC, corporate affairs,
shine Afri Project Consortium. Ni na yi aiki a ƙarƙashin kamfanin 1996 zuwa 1998 a Abuja a Wuse Zone 4 nan ƙasa kana gangarawa sai Salihijo ya zo ya kafa. Shine za ku ji su ne wa PT